ana zargin cewa gwamnan jihar Kano yanzu Abba Kabir idan ya canja daga jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC zargin da ake yama shi Kwankwaso Madugu butulci. Wai wannan abin shine na farko ko da ma siyasar Kano ta gaji haka ko wannan shine na farko? To ai 'yan siyasa su haka suke. Su haka tsarin su yake. Wataƙila yana cikin farillai ne ko sunnoninsu na siyasa. Ka gane ko? In baka manta ba. Kuma abu ne ma da kafi ni sani. Yariman Bakura zai bar gwamnan Zamfara. Sai ya ce ku zaɓi Mamuda. Saboda Mamuda Shinkafi mun yi shekara 8 da shi. Ya san komai. Abubuwan da muka assasa tare muka yi. Ku taimaka ku zaɓe shi. Akwai waɗanda suke neman gwamna a lokacin a jihar Zamfara. Akwai waɗanda kuma suka fi Mamuda cancanta. Amma Yariman Bakura ya ce a'a wannan ku tuna shi fa muka yi ta abubuwa tare don haka shi ya dace ya gaje ni. Ko Allah ya taimaka Mamuda ya zama gwamnan Zamfara. Ai ba za ka manta project ɗin shi na farko ba da yayi cire sarkin Bakura. Abin da ya fara yi kenan fa. Ya ce Yariman Bakura. A'a ba ma gari ba. Yayan kanin Yariman Bakura. Kaga gashi garin su ga su masarautar su kuma dalilin shi ya zama Yariman. Kwarai kuwa. Kanin shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya shine sarkin Bakura. Sarkin Burmin Bakura. Shi ya cire daga sarauta. Kaga sakayyan da ya mashi. Ko sai mutane suke cewa me ke tsakanin su. Shi ma Yariman bai san dalili ba. To akwai butulcin da ya kai wannan? To a Kano dama siyasar Kano in ka bibiye ta tun can baya haka take. Waɗanda ba su yi butulci ba su ne magabata. Don Aminu Kano da shi da mutanensa har suka rabu suka koma ga Allah suna rayuwa ne cikin aminci da yarda. A 1978 an tsaida ɗan takarar gwamnan jihar Kano a PRP. Ana ce mishi Salihi Habibu. A lokacin aka ce tunda ake taron siyasa ba a ga taron da mutane suka taru ba irin na Salihi. Amma a lokacin sai Fedeco hukumar zaɓe na lokacin sai ta yi disqualifying ɗin shi. Sai aka zo zauren Aminu Kano a nan Gwammaja. Sai aka ce to ga abin da ya faru ya za a yi. Sai Aminu Kano ya ce ai ga Abubakar Rimi lokacin yana neman ya je House of Representatives daga Sumaila. Sai ya ce ai ga Abubakar Rimi su ne 'yan zamani masu ilimi. A sashi ya nemi gwamna. Mutane suka yi opposing amma lokacin ana bin maganan manya. Sai aka yarda. Ba a ma yarda ba lokacin. Ba a yarda ba. Amma daga ƙarshe dai aka yarda. Ya zama shine ɗan takarar gwamna cikin yardar Allah ya zama gwamnan jihar Kano. Daga takarar majalisa aka mai da shi takarar gwamna. Kuma waɗanda ya kamata su amince suka nuna ba su amince ba sai manya suka saka baki aka amince ya zama gwamna. Tun da lokacin kaga akwai su Lawal Dambazau suna raye, akwai su Ɗanjani Hadeja, akwai su Abba Mai Kwaru kuma suka mara ma Aminu Kano. Sai aka yarda. Shi ma mataimakin Aminu Kano Michael Imodu shi ma ya yarda. Sai aka ce to Abubakar Rimi ya tsaya. Kuma ya ci zaɓe. To abinda Abubakar Rimi ya fara yi a 1981 shine sai ya ce ya bar jam'iyyar PRP. Sakayya ta farko. Ya batta. To ba barinta ba kawai. Ya yi kalamai waɗanda ba su da kyau ga Malam Aminu Kano. Dalili kawai wai don Malam ya ce da shi Abubakar Rimi da Balarabe Musa kada su je taron gwamnoni wanda ake kira Progressive Governors. Malam Balarabe Musa bai taɓa zagin Aminu Kano ba. Amma Abubakar Rimi ba irin zagi da cin mutunci da keta haddi da bai yi ma Aminu Kano ba. Har ma lokacin da Aminu Kano Allah ya mashi cikawa a April 1983 sai da su bakin zuwa suka hana Abubakar Rimi zuwa inda aka yi ma Aminu Kano jana'iza. Saboda ƙiyayya. Ƙiyayya. Kaga a Kano kenan. An yi na ɗaya kenan. To wannan maganar da ake shi Rabiu Musa Kwankwaso. Ba shi ne ake ce an mabutulci ba? To a 1998 da za a yi primaries na zaɓe. Ka san yana cewa Ganduje yaron shi ne ko? Na rantse ma da Allah Ganduje ba yaron shi bane.
shi dai Ganduje yana da hakuri. To ta yaya za a ce ya ci ba yaron shi bane? To ta yaron shi ta ina? A 1998 ina Ganduje yake, ina Kwankwaso yake? A 1998. Ka bi history na Ganduje. Ganduje tun lokacin da Oneye ya zama gwamnan jihar Kano yake commissioner a jihar Kano. Ka san Muhammadu Wase ko? Wanda ya mutu a jirgin sama. To da Ganduje yana cikin waɗanda da za su bi jirgin. Saboda a lokacin shine ɗan goshin gwamna kuma shi commissioner ne. Ya zo zai nemi gwamnan jihar Kano. Sai aka ce shi ya yi haƙuri a bar wane ne Kwankwaso. Saboda Abubakar Rimi yana son Kwankwaso ne. Akwai mutane irin su Ɗangalan wanda su ne manyan 'yan siyasa. Su Gwadabe su ne manyan 'yan siyasa. Sun raja'a akan a bar Ganduje. Amma Abubakar Rimi dai ya fi su iko a kan. Shi ma yadda aka mashi lokacin Aminu Kano ke. Shi ma haka yayi. Sai aka tsaye da Kwankwaso. Ko a popularity da primary za a yi. Ba yadda za a yi Kwankwaso ya kada Ganduje. Lokacin. Kwarai kuwa. To amma sai aka yarda aka sadaukar da Ganduje. Ya zama mataimakin gwamna. Waɗanda suke Kano sun sani. Ni ma lokacin ina Kano. Ka gane ko ina Kano. So aka yi zaɓe, Allah ya ba su sa'a. Suka zama gwamna da mataimakin gwamna. Ko? Ka san wanda Kwankwaso ya fara cin mutuncinsu? Sai ka faɗa. Abubakar Rimi. Kenan ya rama maka abinda shi ma baka ji abinda Allah ya ce a Qur'ani ba. Yadda kai haka za a ma. Na'am. Yadda kai haka za a ma. Shi ya fara cin mutuncin Abubakar Rimi. Sannan. Ya ci mutuncin su Gwadabe din. Ya ci mutuncin su Ɗangalan. Dukansu. Sai da ya kai ga sun koma gefe kawai sun yi hakuri. Da rayuwa. A 1999. Kwarai kuwa. A mulkin da ya daga 1999 zuwa 2003. Kuma ba su yi murna ba da ya faɗi. Ba su yi murna ba. Soyayyen tana nan. Kwarai kuwa ba su yi murna ba. Lokacin da Allah ya cikawa ma Abubakar Rimi. Allah na tuba. Allah na tuba. Allah na tuba. Ka san kuɗi ya je nema a Bauchi? Kuɗi ya je nema a Bauchi. Yau da gobe mana, rayuwa. Kuma gashi yana da gwamna. Rayuwa. Bauchi, ka duba wai Bauchi daga Kano wai ka je neman kuɗi a Bauchi. Ina haɗi? Tun da Kano dai a shekaru 2000 da suka wuce, nan ne cibiyar kasuwanci. Tun a Songhai Empire. Ko? Amma wai kuɗi ya kai shi. Ya samu kuɗin yana dawowa gida. Da yake Allah ya sa kwana ya ƙare. Barayi suka tare shi. Firgicewa da bugun zuciya ya sa Abubakar Rimi ya bar duniya. To kaga Allah yana maimaita ma Kwankwaso ne abinda shi yayi ma waɗancan. Amma ba za a kira shi butulci ba. Ba na son in kira abin butulci. To me za a kira shi? Farilla ce ko sunna, amma ban san kowanne ne a ciki ba. Farilla ce ko sunna ta 'yan siyasa. To a iya cewa shi wannan abun a Kano wanda ake yanzu da gwamnan Kano na yanzu Abba da kuma shi Kwankwaso ba sabon abu bane kenan a Kano. To yana da tarihi. Yana da tarihi ba ma a Kano ba, a ko ina, a yawancin wurare. Nan Kaduna kuma ba ya faru ba? Ai ya faru tsakanin gwamna El-Rufai da wannan gwamna da yake kai. Wasu suna cewa butulci ne, wasu suna cewa a'a ba butulci bane. Shi yasa nace maka sunna ne ko farilla na 'yan siyasa. Don haka abin da ke faruwa a Kano, ai kaga dole ya bada kai bori ya hau. Shi Kwankwason. Saboda ya san cewar bai da nasara a wannan tafiyar. Baka ji ya ce ba da ciyamomi da waɗanda suke rike da kujeru in aka tilasta masu su je su sa hannu a katin APC. Baka ji ya faɗa ba? To shi kanshi wannan ɗin. Kar ka yi mamaki a irin tsarin siyasar shi. Kar ka yi mamaki ma da yardarsa Abba ke shiga APC. Kar ka ma yi mamaki. Don su 'yan siyasa haka suke. Me zai sa ya yarda? A maganar da ya ta farko na ƙi da butulcin da mutanen shi suke cewa an yi. Me yasa yanzu ya ce su yi? Yanzu ya yarda kenan Kwankwasiyar ta koma APC? Ai kamar shi ya ce ba zai koma haka ba sai da sharuɗa abubuwan da yake ya sama komai. Kai general ne.
kana da bataliya ko sai ka ce bataliyan ka su yi can kai za ka tunkari enemies kai kadai za a ce kana da mutane ko masu bindiga su yi nan masu sanda su bi kai kana da mutane kenan baka da mutane kamar bafulatani ne mutanen mu ka shiga daji da kokara ko ɗayar sanda wannan da ake riƙewa na kiwo kokara ai ka santa sai kana as amma ba shanu kana as amma ba sako ɗaya ba saniya kai dai kana yawo a daji kana as to me ma'anar shi ba ma'ana to wannan tsari da ya bi shi yasa manazarta suke cewa ba mamaki shi kanshi yana hango zai shiga jam'iyyar APC